من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله إن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motopark Jalingo. Kamar kullum a maraicin Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Al-Wajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau shine zama na 226, har yanzu muna cikin kitabun nikah. Mun yi karatu har muka kawo maudu'in nan da yake mana nuni ma yustahabbu fi'luhu idha dakhala ala zawjati, abinda ya zama mustahabbi a kansa ya aikata shi idan har ya shiga zuwa ga matarsa. A lokacin da aka ɗauki mace aka kawo miji, to me ya kamata ya aikata ko wasu abubuwa ya kamata ya yi idan ya shiga. A har nan dai har yanzu muna cikin wannan maudu'in ne ba mu fita ba. To malam ya ce za mu tashi a nan, wa yanbaghi an yaqula hina yujami'uha. To anan ya ce ya kamata ya faɗi, domin idan bai faɗa ba fa menene hukuncinsa, menene akibarsa? Babu laifi, ba yi da laifi, amma dai ya kamata ya faɗa saboda alherin da ke tattare da wannan da kuma abin da zai biyo baya, alherin da zai biyo baya. Wanda ko bai samu ya faɗa ba, kaga ba za a ce ya yi laifi ba, sai dai kawai akwai wani alheri mai yawa wanda bai samu ba. Ya ce ya kamata ya faɗa a lokacin da yake tarawa da ita matar tasa. Babu shakka idan aka yi aure, kowa ya sani in aka bar ango da amarya, to abin da zai biyo baya shine za su kauda wa kansu gariza din nan da Allah madaukakin sarki ya sanya wa kowa a zuciyarsa. Kowa dai ya san me zai gudana a tsakaninsu, don haka a lokacin da shi zai gabatar da wannan ya faɗi bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Yace da sunan Allah, ai zai fara wannan aiki da sunan Allah, domin aiki ne muhimmi wanda zai aikata shi. A lokacin da zai aikata shi, ya aikata shi ne cikin yardan Allah.
wannan shine zai zama akwai bambanci tsakanin wanda yake irin wannan aiki da kuma wanda yake irin wannan aiki amma a wajen ɗaurin aure. wannan an bi wato ka'idoji na shari'a, matar ta zama wato mallakinsa. wadda ko ba a bi ka'idoji na shari'a ba, ko da ko matar tana gidansa ba ta zama mallakinsa ba, abin da yake yin yana yin kure ne, yana saba wa Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda hadisin zai bayyana a gaba. ya ce bismillah da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitana, ya Allah ka nisantar da mu daga shaidan, ya Allah ka nisantar da mu daga shaidan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, hakanan kuma ka nisantar da shaidan daga abin da za ka arzuta mu da shi. lalle kuwa a lokacin da ma'aurata biyu suke tarawa da juna, gaba ɗayansu burinsu shine ina ma su samu ribar aure din. kowa na burin haka. to wannan riban aure da za su samu shine samun ɗa, to suna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ko su yi roƙon Allah maɗaukaki akan ya tsare wannan ɗa daga faɗawa da sharrin shaidan ma kare shafe shi. su kuma a lokacin da suke tarawa da juna, Allah ya tsare su daga sharrin shaidan. ƙala sai ya ce, ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, in qudiya bainahuma waladun lam yadurruhu ash-shaytanu abada. yace a wannan tarawa da suka yi, in Allah ya hukunta samun ɗa dalilin wannan tarawa da suka yi, yace to shedan ba zai same shi ba, wato shedan ba zai cutar da shi ba har abada. babu shi babu cutarwar shedan, babu shi wannan ɗa, babu kuma cutarwar shedan. shedan ba zai cutar da shi ba. dalilin me? sun rigaya sun roƙi Allah maɗaukakin sarki tun kafin samuwan wannan ɗafin ba. don haka ne yake da kyau, kai hatta aure idan za ka yi, kafin ka yi aure ɗin za ka riƙa roƙon Allah maɗaukakin sarki ya inganta maka tarbiyyar iyalanka. Allah maɗaukakin sarki ya inganta maka tarbiyyar iyalanka, ‘ya'yanka, ya inganta maka tarbiyyar iyalanka waɗanda za ka aura tun kafin ka yi aure ne. Tonan tun kafin ka aihu kake roƙon Allah maɗaukaki ya tsare ka daga sharrin shaidan, ya tsare iyalinka daga sharrin shaidan, ya tsare abinda za ku haifa daga sharrin shaidan. haka nan ake bukata. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har ka yi haka, to shaidan babu kai babu shi, babu dan da zaka haifa babu shaidan. wa yajuzu an ya'tiyaha min qubuliha min ayi jihati sha'a, min khalfiha aw min amamiha. sannan ya inganta shi miji ya zo wa matarsa ta duk inda ya ga dama, ya zo mata ta gaba gare ta, ko ku a'a ya zo ta baya gare ta amma ta rami guda. in ya zo mata ta gaba gare ta ta rami daya, in ya zo baya gare ta ta wannan ramin dai, ba a bukata ya canza rami saboda kawai wato ya zo ta baya gare ta. in ya yi haka ya saba wa Allah madaukakin sarki. liqaulillahi ta'ala, menene hujja akan haka? Allah madaukakin sarki ya ce, nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'tu harsakum annashitu, ku zo wa gonakinku ta duk inda kuka ga dama. in ka ga dama yau sai ka shiga gonarka ta hanyar gaba, gobe in ka zo sai ka zo ta yamma, jibi sai ka zo ta kudu, gata sai ka zo ta arewa, gonarka ce. Allah ta'ala ya halatta maka ka shiga. saboda haka matanku gonakinku ne, a nan kuke shuka, ku shuka 'ya'yanku a cikin mahaifansu,
su rena muku 'ya'yanku, su haifa muku 'ya'yanku, sannan kuma kai ka yi alfahari akan kana da ɗa. Bayan nan Allah maɗaukakin sarki ya sanya wato wadda zai maka addu'a ko bayan baka. Yau inda za ka zauna haka, kai kaɗanka ka rayu a haka har rayuwarka ta ƙare, idan har babu ita wannan gonar taka mai suna matarka, to wannan 'ya'yan naka sai dai kawai gaba ɗaya suna nan a gadon bayan ka, ba za su je ko'ina, ba za su fita ba, domin ba ka da inda za ka shuka su. Amma in ka samu inda za ka shuka su, to ka zo wa wannan wurin ta duk inda ka gada, ko dai ta gaba gare ta ko ta baya gare ta. Me yasa malam ya faɗi haka? Yace ai kaifa shi'tum muqbilatan aw mudbira, ta duk yadda kuka ga dama. In kuka ga dama wato ku zo ta gaba gare su ko ta baya gare su. Menene hujja akan haka, ko menene ya kawo wannan magana a nan? Dole wannan magana ya zo saboda wato wani haƙƙi ne aka baka, wata dama aka baka, wacce wannan damar kowane namiji yana nemanta, haka nan ita mace tana neman wannan damar. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan gharizar a cikin zuciya ta ɗan adam. In ba ta wannan hanyar ba, bayi da wato hanyar da zai kore wannan gariza ne. Idan ba haka ba, akwai wasu abubuwa wadda za su faru da shi kamar haka. Abu na farko, idan dai wannan gariza tasa baya kau da ita, malaman ɗabi'a suka ce za ka tarar wani lokaci wato zai yawaita ciwon kai, abin zai rika sa shi ciwon kai, domin akwai wani abu wadda ya tattara tare da shi. Fitan wannan abin shine lafiyarsa, fitan wannan abin shine samun lafiyarsa, zai yawaita da ciwon kai. Abu na biyu, zai yawaita ciwon kirji. Wannan maganan da nake gaya muku, ku tambayi waɗanda ba su yi aure ba, su za su gaya muku wannan labarin, ko kuma waɗanda suka yi aure sannan suka yi tafiya mai nisa, tafiyan kuma ya ɗau lokaci, in kuka tambaye su za su gaya muku wannan labarin. Za su yawaita ciwon kirji, za ka ji kirjinsu na ciwo daga sa'i zuwa lokaci, ko ya nauyi. Ba komi yasa ba, saboda akwai wani kaya da suka ɗauka a bayansu. Sannan abu na uku, za su yawaita tunani zai yawaita musu, tunani zai yawaita. Kai malamai suka ce ba su da manatuwa, wasu malamai suka ce za ka gansu ba su da natuwa, ko da ko ya mallaki dukiyar duniyan nan tana nan tare da shi, yana ganinta, to akwai wani abu guda ɗaya wanda ya rasa, wannan abin shine natuwa, ba zai samu natuwa ba, ba zai samu natuwa ba. Domin Allah madaukakin sarki shine wanda ya gaya mana litaskunu ilaiha, ita matarka domin ka samu natuwa tare da ita. To wanda bai aure ba babu natuwa tare da shi. Waɗannan abubuwa kaɗan kenan daga ciki. Hadisi kuma ya inganta, yace an Jabir, an karbo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu qala, yace kanatil yahudu taqulu idha ata rajulu imra'atahu min duburiha ay fi qubuliha kana alwaladu ahwalu fa nazalat nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum annashitu. Yahudawa sun kasance suna cewa idan wato namiji ya zo wa matarsa ta baya gare ta, amma ta ramin da ake bukata ya je, ba wai ta duburarta inda take fidda bayan gari ba, a ta ramin da ake bukata ya je mata ta nan, to matukar wai in ya kifa ta ya je mata,
to in ta haifi yaro za ta haife shi ya fito a matsayin idanunsa harari garke. Kanal waladu a hawalu, yaron zai fito harari garke hakan nan, idanunsa sai su rika kallon bangare guda, wannan bakin yana kallon can, wannan ma yana kallon nan haka. To su haka suka ɗauka a can ɗinsu. Don haka nan duk wanda ya aure a wancan lokaci to ba yi da dama ya yi haka. Waɗanda ke tare da su ma sai suka ɗauki irin wannan ta'ada. Da suka ɗauki irin wannan ta'ada, zuwan musulunci ko zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan aya ta sauka. Allah ta'ala sai ce nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum annashitu. Matan ku gonakin ku ne, ku zo wa matan ku ko ku zo wa gonakin ku ta duk inda kuke so. Hadisi na biyu, wa ibn Abbas, an karbo hadisi daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, kala yace kana hadha al-hayy min al-ansar wa hum ahl wasan ma hadha al-hayy min yahud wa hum ahlu kitab wa kanu yarawna lahum fadlan alaihim fil ilmi فكانوا يقتدون بكثير من فعلهم وكان من أمر أهل الكتاب ألا يأتوا النساء إلا على حرف. sai yake cewa wannan unguwa, wato kamar yayi nuni kenan, wannan unguwa wato unguwa ce wacce akwai mutanen ansar, akwai ansar mutanen Madina suna nan. Su a wancan lokaci gabanin hijira kenan, gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, to akwai su suna nan. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma, ta ɗaya su abin nan ansar a lokacin kafin zuwan annabi mutane ne masu bautata wa gumaka, kafin su shiga musulunci, kafin musulunci ya zo musu, suna gani kamar gumaka su ne hanya guda ɗaya wacce za ta kai su zuwa ga Allah, dalilin da yasa suke bautata a gumaka kenan. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma, a ɗaya unguwar akwai Yahudawa. Su Yahudawa kuma wato akwai littafi a tare da su, suna nan ne tare da littafin da aka saukan ma annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don haka sai su masu bautata wa gumaka suna ganin girman waɗannan, suna ganin kamar waɗannan sun fi su, ko ba komi dai waɗannan wato lamarinsu akwai tsari a cikin littafinsu suke duba. Sai ya zamana waɗannan Yahudawan su abinda suke yi ba sa zuwa wa matansu sai a rigingine. Na ba na kwanton bani. To su kuma waɗannan sai suka ɗauki haka, suka ɗauki wannan. Saboda me? Domin suna gani waɗannan sun fi su ilimi, sun fi su ilimi. وذلك astaru ma takunul mar'a. Yin haka din sai su ga kamar wato ita mace wannan ya fi kasancewa abinda zai suturta ta haka, wannan zai fi suturta ta, tana cikin suturarta ba wani abu, ba sai an yaye mata jikinta baki daya ba. Su suna gani hakan shine daidai. To ana cikin haka وذلك أستكون فكان هذا الحي من الأنصار قد أخذوا بذلك من فعلهم. sai ce wannan bangare ko wannan unguwa na ansar mutanen Madina sai suka ɗauki irin wannan aiki da waɗancan ke yi, saboda suna gani waɗancan na aikata abu wanda su ya kamata a ce sun ɗauka a wurinsu, ko ba komai dai waɗannan na yin abu wato harka ce ta addini. وكان هذا الحي من قريش يشربون النساء
sharhan munkar. Wannan bangaren kuma wannan unguwar su kuma abinda suke bada wato bayani da suke bayarwa akan mace wato wani abu ne abin ki wa yataladdaduna minhunna muqbilatin wa mudbiratin. Ta menene su babu ruwansu tunda wannan bangare ne ga yadda suke yi, su ga yadda suka dauka, can kuma babu ruwansu su ta ko'ina ta kowane kofa kawai suka samu mace wato shiga suke yi. Waɗancan masu bautata wa gumaka kenan, na fara na fahimta, ta ko'ina ne suna wato suna jiyar da kawo kansu daɗi game da matansu ta wannan bangaren. Falamma qadimal muhajirun al-madina, yayin da muhajirai suka gabato madina, tazawwaja rajulun minhum imra'atan min al-ansar, sai wani daga cikinsu ai muhajirai ɗaya daga cikinsu sai ya auri wata daga cikin ansarawa. fa dhahaba yasna'u biha dalika, sai ya je yana yin haka da ita. Ai wato shi yana yadda ya saba a can ta kowane bangare, amma dai ta kofa ɗaya, ta kowane bangare amma ta kofa ɗaya. In ya ga dama yana so ya zo ta gaba gare ta ko ya zo ta baya gare ta, amma ta kofa guda ɗaya. fa ankaratu alaihi, sai ta kiye masa haka, sai ta ki, ita dai ta nuna cewa bata san da wannan ba. wa qalat, sai ta ce inna ma kunna nubta ala harf, mu fa karka manta ta gefe ake zuwa mana. fasna adalika wa illa fatajanibni, ko dai kai haka ko ka nisance ni yadda kake yin nan ban san shi ba. Ana fahimtar bayanin yanwa? Yadda kake bukata kai da ni ban san shi ba, ko dai kai da ni yadda na sani ko kuma kowa ya kama gabansa kawai. hatta shari'a amruhuma, wato al'amarin har ya ɗaukaka. balagha dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, balagha dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amarin nasu, rikicin da suke yi, sai ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum annashitu. Matanku gonakinku ne, ku zo wa matanku ko ku zo wa gonakinku ta duk inda kuka ga dama. Ai mukbilatin, ko ku zo gaba gare su, wa mudbiratin, ko kuwa ku zo ta baya gare su, wa mustaqbilatin, ko ta ina ku fuskance su, ku zo ta duk inda kuka ga dama. bidalika mawdi', yani bidalika mawdi' alwaladi, ku zo da su wato ta nan inda wato ake sanya ko ake shuka da. ina fata na fahimta, ta kofa guda ɗaya, ta nan za ku zo musu. wa yahrumu alaihi an ya'tiha min duburiha, ya haramta, haramun ne miji ya zo wa matarsa ta duburarta, haramun ne ya zo mata ta duburarta. menene hujja akan haka? liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hujja akan haka shine fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa man ata ha'idan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkan mutumin da ya zo wa mace mai haila ya tara da ita, domin hakan baya dacewa, hakan zai iya samun masa wata irin cuta wacce wato ba zai san ina ne makomanta ba, ko menene makomanta, ko menene karshenta, domin ya saba wa Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala kuma zai iya jarabtansa a haka din ya kasance masa wato ba abu ne wanda ya kamata ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu,
dukkan wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki ga abinda Allah ta'ala ya ce masa amma kuma ya je shi ya aikata abin da yake so, yanzu shin idan Allah ya kama shi menene laifin ubangiji? Babu. Ko kai ne idan ka ce wa wani ya nome maka gonarka, sannan ga gonar makwabcinka, da ya nome maka gonar taka, ko kuwa da ya zo sai ya ki nome maka gonarka, sai ya je nome gonar makwabcinka tas, sai ya zo ya same ka ya ce maka to ya nome gonar makwabcinka yaya, ka biya shi, za ka biya shi? Domin ba nan ka ce masa ya baya, ka ce da shi dai asali ya nome maka gonarka. Tun da bai nome maka gonarka ba, shi kenan kai ko ba za ka biya shi ba. Lalle kuwa wanda ya haka bai kyauta maka ba, sannan kuma bai yi maka abin da ya kamata ba. Wanda ko bai maka abin da ya kamata ba, babu shakka kai kuma ba za ka bashi abin da yake bukata. To Allah da ya halicce mu kuma ya ce da mu kar mu yi kaza, mu yi kaza. Duk lokacin da muka kauce muka yi wani abu daban ba yadda Allah yake so ba, to Allah ta'ala zai kama mu. Tabbas Allah zai kama mu. Sannan idan Allah ta'ala ya zo kama mu din, in ba mu yi hankali ba, ba kai kadai ba da ka aikata, sai ya shafi al'ummar da suke tare da kai. Sai ya shafi al'ummar da suke tare da kai. Dukkan wani abu da muke gani na matsatsi da damuwa da fitina da wahala, abinda damammakinmu ne suka aikata. Shi yasa yana daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawan yi, yana cewa rabbana ko Allahumma la ta'khudna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ya Allah karka kama mu da abinda wawayen mu suka aikata. Su wane ne wawayen mu? Waɗanda suka saba wa Allah madaukakin sarki, waɗanda aka ce da su kar su aikata kaza suka aikata. Aw imra'atan fi duburiha, dukkan ko kuwa wanda ya zo wa matarsa ta duburarta, wanda ya zo wa mace tana haila, da kuma wanda ya zo wa mace a duburarta. Au kahinan, ko ya zo wa boka, ko ɗan duba, ko mai bugun ƙasa, wanda ya zo masa fasaddaqahu bima yaqulu, sannan ya gaskata shi cikin abin da yake fada. Kar mu manta abu na farko, ya zo wa mace, wanda ya zo wa mace tana haila, ya zo mata. Mutum na biyu shine wanda ya zo wa mace a duburarta. Mutum na uku wanda ya je gidan boka ko dan duba ko dan bugun kasa, ya je sannan ya gaskata abin da waɗannan mutane ke fada. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya kafurce da abin da aka saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan aiki ko dalilin wannan aiki da yayi, tamkar ne ya fito ya ce ni ban yadda da abin da aka saukar wa annabi ba. In lisanul maqal ɗinsa bai faɗa ba, lisanul halinsa ya faɗa. Aikin shi ya tabbatar da haka, tunda an ce karkai, wanda ya kuma kamar ya bijire ne, to sai ya je ya yi kamar ya ce kenan ni na yadda na bijire ko na yadda zan bijire. Na ba na fahimta yan uwa. To don haka nan baya dacewa miji ya zo wa matarsa ta wato duk inda ya ga dama. A'a, ta hanya ɗaya ne, ta kofa ɗaya. In ya ga dama ya zo mata ta gaba gare ta wannan kofan, in ya ga dama ya zo mata ta baya gare ta amma ta wannan kofan, ko ya zo mata ta gefe-gefen ta wannan kofan, ko su tsaya a tsaye ko a sunkoye ko ta yaya dai ta wannan kofan. An ba shi haƙƙi na jin daɗi tare da iyalansa, wannan an yaddan masa. To amma dai ta kofa guda ɗaya, idan ya yadda ya kauce ma wannan abin da aka umurce shi da shi ɗin, ya je wani kofa, to fa ga hukuncin kamar dai ya kafurce da abin da aka zo wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, ko abin da aka saukar wa annabi da shi. Wayan baghi an yanwiya bi nikahihim, ya dace idan suka zo a lokacin da suke tarawa da ko kafin su tara da juna,
sai su yi niyya a zukatansu, sannan niyyar nan ba wai sai kowa ya bayyana ba, a'a a zuciya su sanya wato mun yi niyya tara wanda za mu yi ya zamanto shine sanadin irfafa nafsihima ifafa nafsaihima saboda wato kame kawukansu wa isanihima da katange kawukansu min alwuqu'i fi ma harrama Allahu alaihima. Akan wannan dalilin ko wannan aiki da za su yi, Allah ya sa ya zama sanadin kamewansu da katange su daga fadawa daga abin da Allah ya haramta. Su yi haka, idan suka yi wannan shikenan sun samu lada mai yawa. In ba su yi ba fa babu laifi, babu shakka, babu laifi. Amma idan suka sanya a cikin zukatansu mun yi niyan haka, Allah ta'ala sai ya taimake su, ya kare su din, ya kiyaye su. Bayan Allah ya kare su, ya kiyaye su, sai kuma su samu lada mai yawa. Kaga kenan sun samu abubuwa guda uku. Abu na farko, wato kowane ya ji yamma wato kansa daɗi, sun samu jin daɗi, abinda ɗan adam yake nema. Dalilin wannan wato akwai wani jin daɗi na musamman tsakanin miji da mata, shi yasa ma a cikin gidan aljanna Allah maɗaukakin sarki ya sanya akwai su mata ɗin. Akwai su mata ɗin ga wanda ya aikata aikin ƙwarai, ga wanda ya aikata aikin ƙwarai. fa innahu tuktabu mubada'atuhuma sadaqatan lahuma. Dalilin wannan sai a rubuta wato wannan aiki da suke yi, sai a ba su ladan sadaka. Kaga sun yi abin da Allah ya halatta. Na mai abu na farko shi dai ya ɗauke mata sha'awarta, dama ya aure ta ne domin wannan yana daga cikin ƙashin bayan aure. Ya ɗauke mata sha'awarta, ta ɗauke masa sha'awarsa. Kaga wannan sun samu kansu lafiya. Ɗaya kenan. Abu na biyu, an sami wato wani abu wanda yake na ibada, sun yi ibada. Abu na uku, an ba su ladan sadaka. Dalilin wannan niyya da suke, an ba su ladan sadaka. Menene hujja akan haka? Li hadisi Abi Dharr. Hujja akan haka shine hadisin da aka ruwaito daga Abu Dharr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr al-Ghifari. Allah ya kara masa yarda, yace anna nasan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle wasu sashi ko wasu bangare daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, zahaba ahlul dusuri bil ujuri. Lalle masu dukiya sun tafi da lada. Akwai ladaddaki masu yawa wadda mu ba mu same su ba, amma masu dukiya sun tafi da shi. Yusalluna kama nusalli, domin kuwa suna sallah kamar yadda muke yi. In muka yi alwala muka zo za mu yi sallah, sai mu gansu suna yi. Cikin dare in muka tsaya muna nafila, sai mu ji su suna yi. Wataƙila ma sun fi mu kusantan Allah cikin dare, mu muna bacci. Sannan kuma wa yasumuna kama nasumu, sannan suna azumi kamar yadda muke yi. Kai irin azumin litini da alhamis ma in ka duba sai ka tarar masu dukiya wasu ma sun fi wadda ba masu dukiya ba rike wannan azumin. Kullum ga sunan su ne azumin litini da alhamis, kullum litini da alhamis. Wato da yawa daga cikinsu wani kam ya manta ma yaushe ne yake shan ruwa, litini da alhamis. Sannan kuma ga wani abu sai ya ce wa ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan kuma suna sadaka da mafificiyar dukiyarsu. Akan wannan suka fi mu. In mun yi wannan su yi wannan, in mun yi wannan su yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce
awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin Allah bai sanya muku abinda za ku yi sadaka da shi ba? Sai suka ce menene haka ya Rasulullah? Annabi sai ya ce inna bi kulli tasbihatin sadaka, lalle kuwa faɗin subhanallah akwai ladan sadaka. Duk wanda ya ce subhanallah yana da ladan sadaka a tare da shi ko dalilin faɗin subhanallah din nan da ya yi. Sannan inna bi kulli tasbihatin sadaka, lalle kuwa faɗin subhanallahi sadaka ne. Wa bi kulli takbiratin sadaka, hakanan kuma mutum ya rika cewa Allahu akbar sadaka ne, akwai ladan sadaka. Wa bi kulli tahlilatin sadaka, ko ya ce la ilaha illallah za a ba shi ladan sadaka. Wa bi kulli tahmidatin sadaka, hakanan kuma dukkan wani faɗi da yayi alhamdulillah akwai ladan sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadaka, hakanan mutum yayi umurni da kyawawan ayyuka akwai ladan sadaka. Wane tashi kai sallah, wane je kai ziyara, wane je kai gaisuwa, wane kaza, wane anya kai sallah kuwa, wane kar kai karya, wane ka bar fada, wane ka bar irin da abu, duk wani abu da yake kyakkyawa. Wala yun anil munkari, ko an munkarin sadaka, hakanan kuma ka hana mutane munanan ayyuka, wannan ma sai a baka ladan sadaka. Sai a baka ladan sadaka. In kai ciyaman ne na abin nan, na yan nato ko nato ne ake faɗa, nato ne ko me masu tanki ne, masu tanki su ne nato ba? Yauwa sai ka ce ma salbe sai ka ce to ya kamata in aka ɗauko mai sai oh to sai a ce in aka ɗauko mai sai abin nan haka, sai a rage wa mutane hakan nan ko da naira ɗaɗɗaya ne ko naira biyu, ka samu ladan sadaka. Sai dai sai ka jajirce, sai ka tsaya. Wannan shi ne. A haka nan kuma kai yin abin nan ne sai ka ce to ku masu gidan mai kuma mu ma in muka zo sai a rika ba mu lita 100 kyauta. Zai yi to Allah ya taimake mu. Sannan wa fi budai ahadikum sadaka, to ga mahallu shahid yace da jima'in ɗayanku sadaka ne. Ɗayanku ya tara da iyalansa akwai ladan sadaka da za a bashi. Kalu sai suka ce ya Rasulullah, abin sai ba su mamaki. Suka ce ayati ahduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, shin ɗayanmu zai zo wa iyalansa ya kauda sha'awarsa sannan kuma a bashi lada duk da haka zai yiwu? Kala sai ya ce a ra'aitu, shin ba ku gani ba? Lawada a hafi haramin a kana alaihi wizir, da zai je ya sanya sha'awarsa cikin haram, za a ba shi zunubi? Shin za a ba shi zunubi? Annabi ya tambaye su, shin kuna gani idan ya yi haka zunubi za a rubuta masa ko lada? Sai suka ce zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faka zalika, haka lamarin yake. Law wada'aha fil halali kana lahu ajr, da zai je ya tara da iyalansa ta hanyar da shari'a ta amince da shi, to yana da lada mai yawa. Kana lahu ajr, lalle yana da lada mai yawa. Ya koyan wana, dalilin wannan a ƙarƙashin wannan hadisi sai wasu maluma suke faɗi cewa lallai dukkan wanda ya je ya samu matar da ba tasa ba ya tara da ita, to akwai haɗura masu yawa waɗanda za su tattara a gare shi tukuna na farko, kafin nan kuma abin ya kai zuwa ga sauran al'umma. Hadari tukun zai tara, wato zai fara da shi tukuna, hadarin zai same shi tukuna
kafin nan haɗarin ya yi naso ya zo zuwa ga sauran al'umma. Abu na farko, wannan tarawarsa da zai yi da matar da ba tasa ba shi ake kira zina. Sannan malamai suka ce zina yana daga cikin mafi girman barna a duniya. In kana neman barna, in ka samu zina, to yana daga cikin gingiman barna a duniya. Wa akhtaruhu, hakanan kuma wato zina yana daga cikin abubuwa da suka fi wato hadari a duniya. Mafi hadarin abu a duniya in aka samu zina, to kar a je ko'ina, yana daga ciki. Alfashe mafi hadari, zina na ciki. Dalilin me? Domin tana iya rusa al'umma baki ɗaya. Al'umma baki ɗayanta takan rusa ta. Sannan takan karya zumunta da dangantaka, takan yanke zumunci da ke tsakanin mutane. Menene dalilin da yasa take yanke zumunci da ke tsakanin mutane? Zumunci da ke tsakanin mutane ko zumunci da ke tsakanin ɗa da ubansa shine me? Idan aka haɗa aure, lokacin da aka haɗa aure, idan uban ya haife shi, in uban ya mutu, dalilin wannan nasabar zumunci ɗin sai ɗan ya gaji uban, sannan kuma zai amsa sunan uban. Fil muqabil, idan har ya haife shi ba a ƙarƙashin aure ba, shi wannan ɗan ba zai gaje shi ba, domin babu wannan zumuncin tun farko. Sannan kuma ya saman ma kansa, ya saman ma ita matar da suka yi wannan ta'asar da ita wata cuta ta musamman wadda ba zai taɓa mantawa da shi ba a cikin zuciyarsa har ya koma ga Allah. Domin akwai lokacin da zai yi nadaman abin da ya aikata yana zuwa. Idan ƙuruciya ce ta ja shi ya aikata haka, ko in sha'awa ce ta ja shi ya aikata haka, to akwai lokacin da sai ya yi nadaman me yasa na aikata haka a wancan lokaci. Ina ma da irin hankali da nake da shi ne yanzu, da irin tunani da nake da shi ne yanzu, a wancan lokaci da ban aikata wannan abin ba. Sai ya tuna dole. Sannan kuma abu ne wanda zai sanya mutane su yi kaito da na sani a rayuwarsu, domin mutumin da ya aikata zina akwai abubuwa kamar haka da za su same shi a duniya. Abu na farko, zuban mutunci. Duk mutuncinsa sai Allah ta'ala ya sanya rashin mutunci a idon mutanen duniya baki ɗaya a kansa. Sai an gan shi cewa ba mutum ne mai mutunci ba. Allah ta'ala sai ya sanya ka. Abu na biyu, ba zai mutu da lafiya ba. Idan ya mutu da lafiya kuma, kaddara a ce lafiya, gashi nan lafiya a jika, to wallahi lafiya a zuciyarsa babu. Domin in bai yi hankali ba zai mutu yana sha'awar wannan aikin, kuma kowa za a tada shi ne ranar alkiyama da abin da ya mutu a kai. Za ka ga dai ya tsufa amma zuciyar bata tsufa ba. Babban damuwansa ina ya samu wannan. Ganan waɗanda Allah ya halatta masa, kai duk wannan abin ɗaya ne, ramin ɗaya ne. Wataƙila ma su waɗanda ya bari a gidan sun fi waɗancan waɗanda yake ƙoƙari ya je ya faɗa kansu, sun fi su tsafta, sun fi su iya kwanciya, sun fi su komi, sun fi su gamsarwa. Kawai dai wannan tsatsar da ke zuciya hankalinsa na can. Wannan sannan abu na uku, ga azaba cikin kabari. Azaba cikin kabari ba wannan ne kadai ba, tashin hankali ga fushin Ubangiji subhanahu wata'ala. Dole sai mutum ya tadda waɗannan abubuwa ne, duk wanda yake aikata irin wannan aiki. Sannan yana samar da cututtuka wadda wannan cutar tana iya yaduwa ta samu mai al'umma baki daya.
mu ainu shahid ne. Da yawa daga cikin cututtuka waɗanda suke kama mutane yanzu ta hanyar zina ne. A da can shekarun baya da suka wuce, irin shekaru 40 da suka wuce, ana tsoron gonorrhea. Gonorrhea wani sabon cuta ne a wancan lokacin, sai a ce gonorrhea ciwon sanyi, dukkan wanda yake bin mata zai samu gonorrhea. Sannan in ya samu gonorrhea, in bai yi hankali ba, cutar za ta iya kaiwa zuwa ga wato abin nan kan mazakutarsa ya yanke ya faɗi. Mutane na tsoraci akan irin wannan. To lokaci ya kai, zamani ya canza, sai aka ce to yanzu akwai wani ciwo mai karya garkuwar jiki. Ita wannan cutar ita ce ake kira sida. In ta kama mutum shi kenan zai mutu, ya wahalar. Sannan in ta same shi zai iya yada wa iyalansa. Idan ya mutu kuma iyalan za su iya yin aure. In suka yi aure su kuma sun kai ma wasu. Kaga yayi sanadin kashe al'umma. Sannan yara idan aka haife su, in dai iyayen ba su sani ba ko kuwa masu ɓoyewa ne, ba a ɗauki mataki akan yaran ba, sai yaran da sun wuce wata 6 suna tsotson nonon uwar, su ma sun kamu. Yaro an cutar da shi tun yana ɗan ƙanƙani bai sani ba, an zalunce shi. Aikin da iyayensa suka aikata tun bai zo duniya ba, ya zo ya same shi, an zalunce shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin nan da Ibn Majah ya fidda shi yake cewa alfahsha ba za ta bayyana ba a cikin al'umma face sai abin ya bayyana a gare su sosai, sai ya ɗaukaka a gare su. Duk lokacin da mutane suka kasance wato suna alfasha, sai Allah ya bayyana su cewa su ɗin nan masu alfasha ne, ko da ko suna yi a koyi. Sannan idan abin ya bayyana, sai Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe su da annoba, sai ta wadu a cikinsu, da cututtuka waɗanda ba a sani ba, cututtukan da waɗanda suka gabace su ba su da irin wannan cutar, saboda alfasha ne. Hakanan kuma wato wasu maluma suka ce zina, in kana neman maɓuɓɓugar halaka, in ka samu zina to karka je ko ina, an samu mai gane maɓuɓɓugar halaka din, ita ce maɓuɓɓugar halaka. Sannan abu ne wanda yake yada girman mutum, ko da ko shi shugaban ƙasa ne, in mutum ne mai yin zina to sai girmansa ya faɗi, sannan kuma sai ya taɓe, sannan ga azaba mai raɗaɗi zai same shi. Wani malami da ake kiransa McCall, shehun malamin tafsiri McCall, a tafsirinsa yake a suratul al-hijr aya ta 44, sai yake cewa wato zina duk mai yinta tana da ƙofofi guda 7 inda za a shigar da su a wuta. Sannan kuma a cikin gidan wuta ɗin, in aka shigar da su, suna can nesa, suna can mafi zafi, gaba ɗaya gidajen wuta ɗin gaba ɗaya sai sun rika jin wari za su rika ji, sai wannan wari ya tayar musu da hankali. Irin wannan wahala da suke sha a cikin gidan wuta, shi suna ganin sa mai sauki ne, wannan wari ya fi musu zafi, wari suke ji. Idan suka ji wannan warin sai su tambaya, sai su ce a'a, me ya faru ne, me ya faru da irin waɗannan abubuwa haka yau, wani sabon abu? Sai a ce da su, wannan wari ne na farjin mazinata.
dalilin zina da suka yi a duniya, dalilin wannan ne Allah madaukakin sarki ya sanya farjinsu sai ya kama wari. Wannan warin ne ya bi su har cikin gidan wuta, har cikin gidan wuta sai da wannan warin ya bi su. An ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani zunubi bayan shirka wanda ya fi girma a wurin Allah maɗaukakin sarki irin digon maniyi wadda za a diga a cikin farji ko a cikin wata mahaifa wacce bata halatta ba, shi wanda ya diga wannan maniyin nasa a ciki ba. Bayan shirka da Allah fa, to babu wani abu kuma wanda ya fi girma bayan shi. To ya ku yan uwa musulmi, lallai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dukkan wadda ya aikata wannan aiki a hanyar halal yana da lada, wadda ku ya aikata shi a hanyar haramun yana da zunubi. Sai malamai suka raba abubuwan kashi kamar haka. Sai suke cewa a karkashin hadisin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila al-bikru bil bikri jaldu mi'a wa nafyu sana wa sayyibu bis sayyibi jaldu mi'a war rajm. Haka nan dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna idan wato saurayi yayi zina da budurwa wadda ba su taba aure ba, za a bulale su 100, sannan kuma a ɗauki shi namiji ɗin sai a ƙaurar da shi a garin sai ya shekara kafin nan ya dawo. Ita matar kuma za ta zauna a cikin gida. Sannan wanda ya taba aure idan ya yi zina kafin ma a jefe shi sai an bulale shi 100 kamar yadda ya zo. To malamai sai suka ce zinan wadda ya taba aure ya fi tsanani akan zinan wadda bai taba aure ba. Ɗaya kenan. Zinan wadda yake ɗa ya fi tsanani akan zinan bawa. Zinan maharin waɗanda wato aure ya haramta a tsakaninsu suka haɗu suka yi zina, to waɗannan idan aka kama su kashe su ake yi, babu wani abu, kawai kashe su kawai ake yi. Haka hukunci yake, babu wani abin nan wai a ce za a musu kaza, a kashe su kawai ake yi. Sannan zina na tsoho ya fi tsanani akan zinan saurayi. Zinan tsoho ya fi tsanani akan zinan saurayi. Zinan musulmi ya fi tsanani akan zinan wadda ba musulmi ba. Saboda haka lalle kuwa al'amari ne wanda yake da tsananin gaske. Dukkan wadda Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da fadawa a cikin irin wannan, to hakika ya jarrabe shi da jarrabawa mai girma. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu baki daya. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu dora a inda muka tsaya, domin gobe insha Allah ta'ala akwai bakin malamai da za su zo daga Adama su 4, sannan akwai karatu da za su yi saboda kasancewar babu abin hawa. In aka ce za a yi bayan isha, watakila ba za a samu abin hawa ba. Za a yi karatu a babban masallacin mu can tsakanin magariba zuwa isha, saboda haka ana gayyatan kowa da kowa zuwa karatu din. Mu ma kaga an gayyace mu, sai mu je mu karu a can insha Allah ta'ala. Wannan sati dai alhamdulillah mun kammala shi a yau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Masu tambaya ku yi hakuri, mun ja lokaci. Yi kiran sallah ta da sallah mu yi sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.